Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh, da fatan kuna lafiya. So masha Allah, a gurguje kamar yadda kuke gani na muku bayani da ga Telegram nan sun fitar da sabbin tsare-tsare tun daga kan mining abin da ya shafi word mining da kuma Avacoin. So duk wanda ka shiga a nan akwai abin da ake ce ma village a cikin hot mining, akwai abin da ake ce ma team a cikin Avacoin. So za mu fara da hot. So kada ka damu cewa wai ko ka yi rijista ko ba kai ba ko kana yi, wannan village ɗin zai ƙara wa mining ɗinka gudu. Ana fahimta? So bari mu shiga cikin hot mu duba mu gani inda abin yake. So masha Allah, idan muka biyo link ɗin kamar haka, inda zai kawo ku shine cikin hot ɗin ku, kai tsaye zai nuna maka village. Za ka yi joining. Bayan ka yi joining ya gama loading ya buɗe sai ka danna nan wurin mining. So masha Allah, a nan sama za ku ga wannan ɗinku team ɗin da kuke na village ɗinku sai ku taɓa kan shi. So idan kuka taɓa kan shi kamar haka zai buɗe muku nan. So nan za ku ga wanda ya gayyace ku a team ɗin. Sannan za ku ga ya yake da suna. Sannan za ku ga mutanen da suke a cikin team ɗin gaba ɗaya. So the more kuna active kullum kuna mining da sauransu, kullum za ku ga word ɗinku yana ƙara gudu ko da ba ka gayyaci kowa ba. So bayan nan a nan gurin kuma akwai channel na asalin Telegram channel ɗin da za mu dinga ajiye muku bayanai da update insha Allah. Sai ku yi following gurin chat ɗin nan. So idan kuka yi following sai ku yi joining za ku ga channel ɗin kamar haka. So komai sabo ne, wannan sabbin tsare-tsare muka fitar gaba ɗaya. So mun gama da wannan ɓangaren. Ana fahimta? Idan kuma ka ganka a wani team ɗin wanda ba kai ka sa kanka ba to sai ka danna nan sai ka yi lift. Ana fahimta? Idan ka danna nan sai ka yi lift. Bayan ka yi lift sai ka koma link ɗin. Sai ka yi joining saboda tafiya da team ɗin da ka sani zai taimake ka sosai wurin tabbatar da ingancin abin da kake wurin samun update. So bari mu je kan Ava mining. Wannan kenan sai mu taɓa kamar yadda kuke gani. So masha Allah ga shi mun taɓa. Sai mu danna start game. Ko da kana yi ko da ba ka yi, yauwa a daure a yi. Akwai alkhairi sosai. So kun ga wannan nan shine team ɗin da yake. Already wannan team ɗin zan yi lift tunda ba shi bane asalin team ɗin da nake so misali. Ana fahimta? Zan yi lift. So kun ga na yi lift already ga wanda nake so in yi joining nan. Na yi joining ɗin shi. So bari mu koma ta gurin link ɗin sai mu sake jonawa kamar haka. So masha Allah kun gani? So nan already na yi joining. Nan idan ka ga team ɗin da ba ka ciki misali sai ka taɓa. Idan ka taɓa zai nuna maka sai ka yi lift. Bayan ka yi lift sai ka jona. Ana fahimta? So masha Allah. Sai kuma nan shi ma Telegram ɗin shi za ku matse shi kamar haka. Sai ku danna open nan. Shi ma already zai kai ku cikin Telegram channel ɗin insha Allahu ta'ala. Kun gani? So sai a je a dage a yi joining. Idan kuma ka yi lift a nan gurin ya nuna maka ka yi join to za ka iya zuwa nan ƙasa. Sai ku ja wannan abubuwan kuna gani? Sai ku shiga team. To a nan za ka duba team ɗinka. In ba ka gani a can ba, so za ka iya duba team ɗin da kake. Misali kun ga wancan namu Golden Fire Academy ne. Sai ku duba shi a hankali sai ku yi joining. So kowa ya je ya jona ya tabbatar yana cikin team ɗin da aka tura mashi. Ana fahimta? So a nan za ku ga team ɗinku insha Allahu rabbi sai ku jona. Allah ya bamu sa'a, Allah ya datar da mu. Fatan an fahimta. So kun ga wannan sabon team ne na ƙirƙirar mana gabaki ɗaya. So duk wanda ya jona zai ta shiga ciki. Mu muna shiga muna taruwa muna ƙara wa mining ɗin mu gudu ba tare da ka gayyaci kowa ba. Sai ku ga kafin ma duk wata mutum yana samu yana withdraw. So kun ga $65 mai kamanta. Ba ka ci ba ba ka sha ba. So Allah ya datar da mu. Allah kuma ya bamu nasara baki ɗaya.